makasudin tattauna da kuma abin da aka tattauna a kai. Wato makasudin wannan zaman da muka yi shine mu ƙara masu bayani akan inda ake kan maganar shigowar tsohon gwamnan jihar Zamfara mai girma Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar tare da duk jama'arsa shigowarsu cikin PDP a wannan jiha. Alhamdulillahi an kai ƙarshe kuma sun riga sun shigo mu kuma mun yadda da shigowarsu, uwar jam'iyyarmu ta yarda da shigowarsu, kuma shigowarsu ta ƙara ƙarfafa mu wanda muke ganin insha Allahu za mu kafa gwamnati in an yi zaɓen shekara mai zuwa a wannan jihar. Daga cikin su wannan yanki na su bangaren su tsohon gwamna Abdulaziz Yari, suwa da wa kuke tsammani za su shigo cikin ku? Duk mutanen da a tare da shi. Har da shi sanata Kabiru Marafa? Ƙwarai kuwa. To wani irin yarjejeniya ce kun kai tsakanin ku da su? Yarjejeniyar da muka yi za mu haɗa kanmu, za mu yi aiki tare, kuma in aka samu nasara za a yi aiki tare, za a raba mukamai, kuma in Allah yadda za a yi mu kowane bangare adalci. A ran kaɗai za mu so mu ji ko akwai da aka ayyana ta ainihin bikin karɓar su a hukumance. Za mu gaya muku. Is there any question?